ba kai ba za ka tuka ni ba wallahi ƙarya kake wallahi baka tuka ni kai ni za ka wannan turancin barkocin ku ga yau za mu je wurin arman wani abokinmu zuwa a turance dai a gyaranta ake cewa esburum amma tsatsin burin muke kiran shi to ga nan askara wanda za mu je da su da kai za mu je na kai ina ne za mu tewe za mu je esburum a tsatsin burum dai tsatsin burum to yawwa daga gari ina za mu je daga magarya yawwa muna magarya jihar da magaram wanda bai sani ba mu gaya mashi nan Nijar za mu je mu yi arme wani mai wawushe ne dan buro ba za mu mishi arme za mu je mu darma mishi can mu bar shi da jaraba billahi ne to sai kun ga sauran image an mun je can dan za mu yi a registrar community merci bien to ga nan dai cikin tsatsin burin ne ga nan dai muna dan nuna muku titi ku gani ga askara nan da babura an buro ba maka sakare wallahi yau ba lafiya ga sunan duka mun ɗau hotunan su kuna ganin su ɗazu su ne ga sunan sun yi ado ga babura wannan samarin kenan da kuke ji wannan tsaf ne kurum dan buro ba an batsi an cika to hoto nan baki ne hanya. Assalamu alaikum barka arma muna lahiya yau ina ne muke kuma me ya kamu ne wannan garin wai wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu malam bashir alhamdulillah lahiya lau wallahi yau muna cikin esburum to a wace ce esburum warge je mana ita mana lalle tsatsun burum yauwa shine wurin auren abokinmu Badaru muna fatan Allah ubangiji a haba da Allah kai ma hadda Alhaji wannan shine Alhaji Malanci da kuke Alhaji Malanci wa yau Allah ya kawo babbar rana ta bikin dan uwan mu Aminu mu wanda Badaru bai kada kai kenan jarabar duniya muna fata Allah ya bada zaman lafiya Allah ya sa a cikin sa'a Allah ya bada amin muna fata kowa da kowa Allah mai da shi gida lafiya haka ne muke to kai wannan me kake yi nan ga Alhaji Rakwado ne yake shayi wannan Alhaji Hamisu ne Alhaji Malam Hamisu me bayanin ka ne akan wannan lamarin ne kawai abin da muke fata Allah sa alman nan almashi ya ilmu kuma muna fata Allah ba da zaman lafiya haka ne mu ga alheri shi a ce nan da wata tara gaske kawai a ce mu zo mu ce fatiya mun gane ba ai babu ne kina in dai an ya zaman to ba ce ba a zo nan da shekara aka ce mu zo mu fatiya ai an yi asara an yi asara wannan bayanin na ku haka ne ka yarda yaron malam wai an shekara ta zo ba bullo ba wai alhamdulillah muna fata a samu zuri'a ɗaya ba Allah ubangiji a'a ba wannan ba aka tambaye ku ai shekara ta dawo ba a samu yaro ba an yi asara ne a ba ba asara ai abinda Allah ya kaddarta shine za yi shi wannan kurin ɗan rututu ne ɗan buro ba so Alhaji Malam katon kai ba wannan shine me bayanin ka ne me za ka ba mu ƙarin bayani a saman shi. Ƙarin bayani abinda zan ba da mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana lokaci arman abokinmu shi ne Aminu Badaru. Gaskiya ne. Kuma muna fata Allah ubangiji a sa ya sabga lafiya a ƙare sabga lafiya Allah kuma ya da kowa cikin iyalin shi lafiya. Gaskiya ne. Kuma Allah ba da zuriya ta gari muna kira ga babban murya Allah ba kowa hakuri. Daga ina ne ka zo zuwa ga wannan? Daga murya nake Allah murya nan ƙauyen da magana. Mun zo nan a zamburan wurin sabga. Okay. Kai wannan shine connector shi ma wannan abokin ango ne me bayanin ka ne kai to assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a cikin bayanai na wanda zan fara shine zan ma ubangijin mu godiya ne ba mu dama muka halarci waga sabga gaskiya ne kuma za mu roƙi ubangiji Allah ya sa a cika sunna kan daidai gaskiya ne shine kuma za mu ma 'yan uwa da amina arziki da abokanai kowa da kowa godiya da mutane suka kama kan tafiyar wannan harkar sabga arme na abokinmu wanda tun daga zama na halarta da muke na abokanai tun wata biyu baya muna tsare-tsare har ya kai yau ga mun zo garinsu gaskiya muna labari ba yau ya zama to gaskiya gaskiya ma kowa da kowa kuma mu ce Allah sa ayi lahiya a kare lahiya gaskiya ne bayanin ka yayi to wannan shine Alhaji mai katon kai mai doka kenan kuna gani ya haka kana yi wanda kai ko da yayi mana